a cikin wannan mako tun a ranar 9 ga wannan wata na Maris, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Bazoum Mohamed ya isa a ƙasar Turki domin ganawa tare da manyan jagororin ƙasar Turki domin ƙara ƙarfafa danƙon hulɗa da dangantaka ta tsakanin ƙasashen guda biyu, Nijar da Turki. Jaridar La Nation ta ce shugaban ƙasa Bazoum Mohamed tare da rakiyar muhimmiyar tawaga za su halartar zaman taro na musamman Forum d'Antalya na ranar 11 zuwa 13 ga wannan wata na Maris wanda muke cikinsa a jagorancin shugaban ƙasar Turki Recep Tayyip Erdogan. Jaridar ta ce muhimmin zaman taro ne wanda zai samu halartar shugabannin kasashe guda 12 da mayan jagorori, mayan magabatan kasashen duniya guda 15, shugabannin gwamnatoci da mayan magatakarda na mayan kungiyoyin ƙasa da ƙasa mutum 44 a cikinsu hada babban magatakarda na hukumar OTAN Jens Stoltenberg. Jarida ta ce shugaban ƙasa Bazoum Mohamed zai yi amfani da wannan dama domin ganawa da tattaunawa tsakanin shi da mayan jagororin ƙasar Turki, hada shugaban ƙasar Turki Tayyip Erdogan, wato musamman ma a fannin ƙarfafa danƙon hulɗa dangantaka ta tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman a fannin da ya shafi harkokin shiga da fice, kasuwanci da fannin harkokin tsaro. Jaridar Niyya Info ta ce kyakkyawar dangantaka ce mai armashi take ta bayyana tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Turki, wato tun dai a lokacin da ƙasashen guda biyu suka amince da juna da su yi cuɗayyar diplomasiya. Kai dai malam aka yi ta zaman tattaunawa da juna a lokacin, aka yi ta kawo matakai na ganin an samu kyakkyawar fahimtar juna tsakanin ƙasar Turki da ƙasar Nijar a fannin da ya shafi gabatar da ayyukan ci gaban ƙasa. Jarida ta ce malam ƙasar Turki ta tallafa wa ƙasar Nijar sosai ma ta tallafa wa ƙasar Nijar kwarai kau da ɗaruruwan miliyarorin kuɗaɗe sefa na gabatar da tarin ayyuka na gari a Nijar, kama daga ayyukan sabunta babban filin tashi da sabkar jiragen sama a Nijar, da fannin da ya shafi gabatar da ayyukan gina mayan gidajen hutu, otal, da ayyukan gina mayan ma'aikatu, musamman ma ma'aikatun tattalin kiwon lahiyar al'umma a Nijar, ga kuma tarin ayyuka na gina mayan hanyoyin zirga-zirgar motoci. Kai da malam. Jaridar La Flamme ta ce shugaban ƙasa Bazoum Mohamed zai ziyarci babban kamfanin kere-keren kayan yaƙi, makaman yaƙi a ƙasar Turki. Haba kamfani dai wannan mai kera jiragen yaƙi waɗanda ba su da matuƙa, wato kuraman jirage drone, wanda ta ce kamar dai yadda shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya ɗauki alƙawallan ƙarfafa ƙarfin gwiwa ga sojojin wannan ƙasar ta hanyar samar wa ƙasar Nijar kayan aiki isassu, kayan yaƙi isassu, kana kuma na zamani. Ta ce shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya sanar cewa ƙasar Nijar za ta yi tanadin nata kuraman jiragen yaƙi drone shaƙe da makaman yaƙin su TB2 na kwamba da ma waɗansu jiragen yaƙin na zamani da mayan motocin yaƙi balande sabbi katakau. Jaridar Le Horizon ta ce a ranar 10 ga watan Maris shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya kai ziyara a wannan babban kamfani wanda ya yi fice a gurin ƙere-ƙeren kayan yaƙi na zamani waɗanda duniya ke yayi, inda shugaban ƙasar ya je domin ganewa ido da kuma jin bayani akan tarin kayan yaƙin da ƙasar Nijar ta yi oda daga ƙasar Turki zuwa gida Nijar. Ta ce kasan manufar shugaban ƙasa Bazoum Mohamed a nan ita ce ta ƙoƙarin ganin cewa ƙasar Nijar ta mallaki cikakkun kayan yaƙi waɗanda take buƙata nata na kanta, wanda hakan zai baiwa ƙasar Nijar damar tsaro da kariyar kanta da kanta daga duk wata barazana ta 'yan ta'adda, ba wai sai wata ƙasa ta waje ba ta kawo mata ɗauki ko kuma agajin sojoji. Ƙasar Nijar ta keɓe kuɗi na musamman isassu, aka je aka yi oda kuma kaya na can ana bugawa a kamfani kayan ƙasar Nijar da na yaƙi. Mu ma a ga dai irin waɗannan jirage drone da ake tattakama da su a ƙasashen waje, mu ma muna da namu na kanmu. Kayan yaƙi waɗannan na waje mu ma duk irin su dai ga can an ce an hidda kuɗi daga Nijar suna can ana ta bugawa a ƙasar Turki. A Turki a maganar ƙasar Turki ake incin kan magare mu, kuma abin da ƙasar Nijar ta yi niyya da kanta shi take yi, ba wani ba takura daga wata ƙasa, ba wai matsi ba ko wani ya ce ba ai can daga wani ƙetare wani su can su ce a'a. Ƙasar Nijar ƙasa ce mai incin kanta, ita ce take ganin dama abin da ta ga ya dace ta yi wa ƙasarta, ta yi wa al'ummarta, mu sa namu sojin su kula mu tsare komai da komai namu, kaji abin da ake so. La Nation ta ce wa mala ai kaga anan gida Nijar a makon da ya gabata ne ma aka yaye waɗansu sojojin sojawa 1525 aka yaye waɗanda su ma a shirye suke domin su kasance tare da tsahin sojojin a wajen daga ta yaƙi da 'yan ta'adda. Sojoji ne waɗanda aka ba horo a Zandar, wanda kuma hakan ya zo daidai bayan gabatar da bikin yaye waɗansu sojojin 1417. A cikinsu akwai 'yan mata 138 daga bataliyar sojoji Tandabiya. Ta ce ministan tsaron ƙasa Alkasim Indatu ya ma sanar cewa wannan na cikin kyakkyawar aniyar da shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya ɗauka don ƙarfafa yawan sojoji domin tsaron ƙasar Nijar da al'ummarta. Jaridar Nijar Entar Abdo ta ce to ga dai irin wannan halin da ƙasar Nijar ke ciki,
ƙasa wadda ke kewaye da ƙasashe har guda 5 masu fama da tashin hankali, to abin da ya dace ga ɓangarorin siyasa a cikin wannan ƙasar a nan shine da ɓangaren masu mulkin, da ɓangaren 'yan adawa, da 'yan ɓangaren ba ruwanmu, kowa da kowa ya kawo tashi gudunmuwa da goyon baya ga shugaban ƙasa Bazoum Mohamed domin ya cimma manufar da ya sawa gaba na neman samarwa wannan ƙasa kwanciyar hankali da zaman lafiya. Jaridar ta bugo hotuna na 'yan siyasar wannan ƙasar kama daga na ɓangaren masu mulki da na ɓangaren adawa, ga sanan sun kewaye shugaban ƙasa Bazoum Mohamed, wanda ta ce wannan shine fatan al'ummar ƙasar Nijar, wanda idan hakan ta samu zai ƙara wa sojoji mayaka da ke hagen daga ƙarfin gwiwa na yaƙi da 'yan ta'adda. Jaridar La Rue de l'Histoire ta ce wa ai kaga a makon da ya gabata gungun ƙawancen jam'iyyun siyasa masu mulki MRN ya ƙara da goyon bayan shi ga shugaban ƙasa Bazoum Mohamed akan wannan jan ƙoƙarin aiki da mahimman matakan da shugaban ƙasar ke ta ɗauka na neman samun tabbacin kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Jaridar Le Courrier ta ce a wani zancen kuma na daban wanda ke ta yaɗuwa a yanzu haka na cewa wai wata alamar yankurin neman kifar da mulki ta wakana wai a cikin wannan ƙasa. Wannan shi ake ce batan basira, wai roƙon Allah da goge, wanda ta ce zancen da ake akwai tarin mutane waɗanda aka kama suna ga hannun hukuma. Jaridar ta ce ya zuwa wannan lokacin babu labarin waɗanda sojojin na hukuma ke tuhuma, yayin da a wannan lokacin ita kan hukumar Alsiya mai yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a Nijar take ta bayyana irin ƙoƙarin aikin da take ta yi. Jaridar Le Harrison ta ce tarin dosiye na almandahana da babakere waɗanda hukumar ta kammala ayyukan bincike suna can ta damƙa su ga hannun kotun shari'a. Ta ce akwai dosiye waɗanda a yanzu haka hukumar take ta yin bincike a kansu. Jaridar ta ce kasan shi kan shi wannan fannin na yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar Nijar yana cikin alƙawallan da shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya ɗauka wa al'ummar wannan ƙasar, wato cewa ba sani ba sabo. Ta ce ai kaga dan haka ne ma tuntuni misalai da dama suka soma bayyana. Misali ta ce affaire Ibu Karage da affaire CNTPS da waccan affaire ta formation wato ba da horo da aka yi a lokacin taron IA da affaire Tanadiso Pamin da affaire MTN ta kwangilar sayan makaman yaƙi wadda ta ba da damar karɓo wa ƙasa alhakinta. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi. Muna ma ƙasar Nijar godiya da manomanmu da makiyayenmu suna iya su yi tattalin arzikin ƙasar nan fiye da abubuwan nan da muke faɗi, kuma a cikin kwanciyar hankali, a cikin rayuwa ta lafiya, arziki kuma ya taru yadda ake so. Akan da yawa to noma da kiwo ka gani dai in dai ka duba kaɗan kana gani tsadan abinci yau a duniya ko to kaga muna da kogi, muna da ruwa, muna da ma'aikata. Shi ma in an ka tashi an ka tsaya noma ba don mu kaɗai ba, nomal za a yi ta halwai wato mu kai abinci a ƙasashen waje mu sayar da shi. To wannan kuɗin duka in ya taru malam ga ce